Rabila Musa ne din ganyen shayi Lipton tea. Auren soyayya, auren soyayya, auren soyayya, auren soyayya. Nasir Abubakar Zanga, Husaina Muhammad Ali, iyayen maza iyan ango, iyayen maza ga ango, iyayen amarya har ango, baitukan ku zan fara, dangin amarya har ango, baitukan ku zan dauka. Malam Abubakar murna, Alhaji Sani na murna, Baba Abdul Malik na murna, Baban Suleiman na murna, iyayen ango mata, Hajiya kaka na murna, Mama Injida tana murna, Mama Bakanuwa murna, Maman Abacha, Maman Farida Gaja tana murna, iya mai waina murna, iyayen ango maza, Baba Eka yana murna, Musubahu yana murna, Awwal Gwa yana murna, Sani Dan Furo na murna, Sama'ila yana murna, Atariki mana murna, Kawushe Gwa yana murna, yana murna, yayan ango mata, Anta Samira na murna, Anto Na'ima tana murna, Maman Zizi a gaishe ki, Anta Rabi a gaishe ki, Anto Lahira tana murna, Asama'u Musa murna, Fatima Musa tana murna, Yan Katsina a gaishe ku, Anta Sailuba na murna, Anto Hadiza tana murna, Anta Aisha na murna, Anto Hanima tana murna, Anta Jamila a gaishe ki, Mama Sa'id a gaishe ki, Anta Shafa tana murna, Anta Kante tana murna, Allah ya sanya alkhairi, alkhairi, Allah ya sanya albarka. Auren soyayya, auren soyayya, a yanzu kun ga an daura. Auren soyayya, soyayya. Alhaji Muhammad Ali, baban amarya gaishe ka. Antu Ladidi na murna, Marigan ya Habiba na murna, Allah ya ji ka mamar mu.